zuciya san kame ni ke nake gani a mafarki jaruma da soyayya shawara kafin ya zo zuciya da na hana shi shiga na ko ta idaniya domin ana iya samun maganin gloria amma na so maganin saka sama a bar su soyayya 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 kaunar rikice ka dace so ka zarce madi zaka zama cikin shauki tamkar makadi da ka tuno wacce kake so sai ka bi ayari murmushi a kullum baya barin fuskar saurayi ko da kiran shi kayo ba zai juyo ba Allah ajabu da mamaki ya tare a ƙoramar soyayya soyayya ce wanda bai san soyayya ba wannan a kira shi dan ba hawayen laila da majnun har yau yana farinya domin laila ta ciwo sannan ta bar duniya shi ma majnun ya haɗe ransa ya bar duniya ce ƙaunar ka ce ya masoyiya wasiya ga ke ko da na mace kan ƙaunar ki zan bakance hawayen ki ya zamto ta wadan rubutu littafi na tarihin ƙaunar da ni da ke da masu kallon so wasa